الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى واتقى العفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى واتقى العفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. كما لو كسني هدوء بيد مكي جبتر وأنا ران الجمعة هدوء مسلم كسنتي وأنا لو كتشم ستبو جدا وأنا لو كتشم ستبو داجي أمم كمان تابا هدوء أن مكي دا ساتن ده جبتر kusan ta taba gida ne, wato yawancin ta tafi karfi akan almajire dalibai na wannan majalisi ko na wannan masallaci. To amma yau hudubar ba tana magana akan daliban wannan majalisi bane, tana magana ne akan kungiyar salafiya na matasa waɗanda su ma kansu malamai ne ko kuma suka ɗauki kansu a matsayin malamai. Wanda wannan ƙungiya ta salafiya, an ba ku manta ba, lokuta da dama a baya na yi maganganu da dama a kansu saboda hango hatsarin da suke ɗauke da shi, suke tafi da shi. To maganganun da na shayi na yi su akan cewan, na yi su da manufan cewan lalle ne dalibai na waɗannan bayin Allah da suka rasu, suka riga mu gidan gaskiya, suka je suka tarar da abin da suka gabatar a nan duniya, su ne irin su Malam Jafar da Muhammad Awwal Albanin Zaria da ire-iren su, wanda waɗannan ƴan ƙungiyar salafiya din matasa suka fi dira a kansu ko suka fi attacking ɗin su bayan sun riga sun bar duniya. To sai na ga cewan ɗaliban waɗannan malamai kaman ko sun yi biris da abun ne, ko basu mai da basu ba wa abun muhimmanci ba, ko kuma na sun ɗauka ne cewan ba kowane kare ne ni haushi ake kulawa da shi ba. Zaton da ne musu kenan ya sa ban ji suna mayar musu da martani ko mayar musu da raddi ba. Sai ya sa ni ne ta ƙoƙarin wayar da kai da kuma nusantar da su. To alhamdulillahi hakata cimma ruwa. Me hakata cimma ruwa? Yanzu waɗannan ɗalibai na Albani da na Malam Jafar sun tashi a cikin 'yan kwanakin nan suna mai da raddi ma waɗannan 'yan ƙungiyar salafiya matasa, duk ɓangarori biyu suna yi musu abin da ke nufi da ɗaliban Malam Jafar ɗin da na Albani, suna tamar musu da raddi, raddi kuma na ilimi. Kuma dama bai kamata su ja baki su yi shiru ba, don suka yi shiru ya nuna kamar sun yarda da waɗannan ƙage da taharifi na maganganun waɗannan bayin Allah da suka mutu, waɗannan yara suke kamar sun yarda da su gaskiya ne in sun yi shiru. Don as-sukutu ridda, silence is an acceptance. To alhamdulillah sun fito suna ɗaukan maganganun su ɗaya bayan ɗaya, ko mu ce shubuhat tasu, suna warware ta a ilmance.
to ni abun da nake yi da ma can tun farko ba yana mere musu radin dauki maganganun su dai bayan dai bane dan waɗannan ɗan kungiyar salafiya dinan matasa an kace zaka dauki maganganun su dai bayan dai shi buhatina su kana mai da martani to wallahi da mu shekara inda mu shekara biyar ba za mu gama ba da duk maganar da suka yi sai sun kawo shifa a kanta sai sun yi tahrifi a kanta sun karkatar da ita ni abin da nake nusartarwa hatsarin su da kuma mutane su fa'ince su suwaye wannan ni abin da nake ta yi kenan sai sa nakan bada abin a dunkule amma ba nakan dauki wai maganar su dai bayan dai filla filla ko wace shifa mai mata da martani bane a'a ni dai da damuwa na mutane su fa'ince su suwaye kai ko na ko ka ji na yi musu tambaya wani lokacin ba dan su ne ba kuma dan su bani amsa bane a dan ku ku fa'ince inda ka sa gaba ne in ba kuma ta ba akwai tamboyi da na yayi nace tunda waɗannan suna cewa ba a taba shuwa gabanni ko akan membari ko ba a musu inkari duk wanda yake suna daukan ka cewa shi khawarij ne shi khariji ne da sauran suna naki da suke bashi sai ce to me da su ce ma daular dan fodiyo shi Usman dan fodiyo a Najeriya wanda ya zo ya tarar da kasar nan akwai musulunci akwai shuwa gabanni amma ya musu inkari har ta kai ma shi kan ya ma dauki makami har yayi ce jididi ake ce masa mujaddadi nace Muhammad bin Abdulwahab a Saudi Arabia ya samu Saudi Arabia tun zuwan manzon Allah akwai musulunci balle shi kan ma karni na 12 ma yazo an shekara 1200 ana addini Saudi Arabia tun da aka yi fatahu Makka musulunci ne a jaziratul Arab amma Muhammad Abdulwahab yazo yayi inkari wa shugabar suke wannan lokacin har ma ya dauki makami akai buga an buga yake jididi ake kiransa da ainihin shi ma mujaddadi reformer nace to ya rafce da waɗannan daulolin su ba mu amsa to ba amsan nake nema a wurin su ba don ku ku gane rashin fahimtar su waɗancan ne da dakikancin su ko ba ku gane bane to yau don gurungum zamu dauko abin ne a zamanin manzon Allah da sahabbai tamboyoyin mu akai da su dire tamboyoyin mu akai da su dire to amma kafin mu je su dire tunda suna kiran irin su Malam Jafar din irin su Albani da ire-iren su da mu duk suna kiran mu khawarij to ya kamata me sauraro kasan shin waye waye khariji su waye khawarij tukunna kwanakin bayana ta ubiyani la'alla ko kun manta da yadda manzo Allah ya suffanta su inda asalin khawarij ne to manzo Allah ya yi magana akan su wata rana an ka duba cikin akwai a cikin sahih Buhari akwai cikin sahih Muslim sun ruwaito hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kisma ya raba wata wani abu a zamaninsa sai wani mutumi da ake ce masa Zulkuwaitira sai ya ce masa e'idil ya Rasulullah kai adalci a wata ruwaya ma fa innaka lam ta'dil wato an raba abubuwan shi yana garaban da manzo Allah ya babu adalci a ciki sai manzo Allah ya ce masa fa in lam a'dil wa man ya'dil in ni ban yi adalci ba waye kuma ya rage a duniya wanda zai adalci in dai ni manzon Allah annabin Allah dan aikan Allah ban yi adalci ba waye kuma wanda ya rage a ban kasa wanda zai adalci Umar da ya ji haka sai ce ya Rasulullah idhan li adruk unkal munafik ya ce Rasulullah kai mun izini in sare wuyan wannan munafiki sai manzo Allah ya ce da'a ku kyale shi fa inna lahu ashab akwai ire-iren sa za su bayyana ba shi kadai bane akwai ire-iren sa za su bayyana ba shi kadai bane yace in sun bayyana
da ɗaya daga cikin ku ko sahabbaina zai kwatanta sallan sa da sallar irin waɗannan mutane sai ga shi kaman ba sallah yake ba sun fi shi iya sallah inda zai kwatanta azumin sa da nasu sai ga sun fi shi azumi na nafilfili da sauransu kai da karatun qur'anin sa ma zai kwatanta da nasu sai ga sun fi shi amma mazala ce suna fita daga musulunci kamar yadda in har an harba abun harbi yakan fita put haka suka fita daga musulunci da wannan ne yawancin sahabbai da mutane suka ce khawarij zai kawo kafirai ne tunda mazala ce suna fita daga musulunci haka da yawan mutane suka kafirta su dan haka kenan kaga wanda aka ce ya zama khawarij ya zama khariji ana iya masa hukuncin da cewa shi kafiri ne kamar da mutane da dama sabai da dama da malai sun kafirta su da wannan hadisi na manzo Allah da ya inganta to daidai nan bari dan tsaya dan yi wani mulahaza zan dawo kan khawarij din naji daga cikin waɗannan matasa waɗanda muke nusantar da ku daga hatsarin su kun san hatsarin su suna da manya-manyan hatsura guda uku hatsari guda uku na farko hatsari na farko shine maganganun da suke faɗa sautiyar da suke yi audio da suke yi darussan da suke bayarwa suna karanto maganganun magabata amma kuma sai su karkatar da su barin ga yadda mabukata magabatan suke nufi to kaga wannan hatsari ne a dinga dangana wa magabata a dauki maganar su a jata a fassara ta amma ba daidai ba a kaita manufa ba daidai ba kaga wannan hatsari ne ga musulunci hatsari ne ga yan baya kuma cin mutuncin su magabatan ne an gane wani ko ba gane ba to abinda waɗannan yan kungiyar salafiya suke nan matasa idan ina da misali rututu na biyu maganganun magabatan da suke daukowa suna daukowa ne dan su kafa hujja wajen cin mutunci da keta alfarma na waɗannan malamai da na ambata irin su Malam Jafar irin su Albanin Zare da ire-iren su dan su keta mutuncin su dan su kafa hujja cewa su dinnan ba ahlus sunna bane to hatsarin sa shine an dauko maganar wani magabaci an zo an labta musu ba yadda take ba to kaga na farko kenan su su kansu su Malam Jafar din an lalata da'awar su gabaki daya an rusata kuma an dauki maganar wani magabaci an dora musu wadda ba za ta hau kansu ba ba za ta zama relevant ga abin da ake so a cimma ba to kaga wannan hatsari ne ga musulunci na uku babban sa idan ka bi su ka ji maganganun su to babban abin da suke so su cimma shine ko sun sani ko ba su sani ba abinda abin su zai je shine hada fada da duk wani ahlus sunna wal jama'a wanda kicin ahlus sunna wal jama'a a Najeriya su hada shi fada da hukuma su hada shi fada da gwamnati maganganun su abin da yake kaiwa kenan kaga wannan akwai hatsari a ciki ya zanto yan bid'an kasan nan su ne gwamnati za ta yadda da su su ne masu zaman lafiya su ne malamai na Allah su ne kaza su ne kaza amma duk wanda ake ce masa ahlus sunna wal jama'a to khariji ne dan tawaye ne dan ta'adda ne ko ku gane bane wannan fa kadan daga cikin manya-manyan hatsuran waɗannan yan salafiya yan kungiyar salafiya matasan ke da amma suna da abubuwa da yawa wanda lokacin babu lokaci ne a yanzu to kaga akan waɗannan dalilai guda uku kawai ya isa almajiran Malam Jafar da Albani su sai su yi tsaye su tura waɗannan shubuhat da wannan Qur'ani suke labta musu inda sun cika su cikakken ɗaliban su ne to amma alhamdulillah sun fara kuma suna yi kuma jama'a suna ganewa da su suna ganin kaman cewa waɗannan bai kamata jahilai ne bai kamata kula da su ba
ba a rena wada ba a rena wada ba umma baki bane dutsayin ke daga kai buga eh na yadda ba kowane kare ne yake haushi ake amsa masa ba amma akwai karan da in ya haushi ya kamata ka dauki karama ko ka dauki itace ma akwai karan da in ya haushi sai ka dauki itace ku rubu da shi lafiya ko ba gane wannan bane to waɗannan ɗan kungiyar salafiyar suna daga cikin karan da ya kamata a dauki itace a kansu bi ma'ana a tanka musu yanzu duk wata shubha da wani ba su ambaci sunan salafin su ya kawo da ya kawo wannan hadisi da nayi magana a kansa yanzu hadisi na Dhul Quwaisira da na karanta yanzu da ya karanto shi sai ya dauke shi dungurun gum sai ya dasa mu dalla yabo yace Dhul Quwaisira shine uban dalla yabo shine ma'aifin dalla yabo shine mai gidansu har ma yi karin bayani yace ai Dhul Quwaisira ba makami ya dauka akan manzon Allah ba magana ne ya fada da baki yace manzon Allah baka yi adalci ba kai adalci amma ga abin da manzon Allah ya fada kansa yace to shi ma dalla yabo ai magana yayi akan gwamnatin Kaduna tare da cewan ni na gamsu na yarda wasu maganganun da dalla yabo yayi ba daidai suke ba shari'a wannan tabbas ba daidai suke ba wannan ba daidai bane ku kurakure a cikin su amma kurakuran sun kai mu a fitar da shi daga cikin Allah sunna wal jama'a ko a ce masa shi khariji ne a bashi hukuncin Dhul Quwaisira nan ne muke magana akai amma tsine ma wani shugaba ko a minbari ko ba minbari ba wannan ni bana goyon bayan sa kuma bana yi ko zagin sa ko la'antar sa a'a abin da ya kamata ayi shine a fadi aibi na wannan shugaban aibin ma na zahiri ba na batini ba kun san aibi kashi biyu ne akwai na zahiri akwai na batini aibi na zahiri wanda shine a ce wani gwamna ko wani shugaba kai ko wani mutum ma ka san yana zina kai ka sani amma sauran al'umma ba su sani ba to nan sai kake banta da shi kai masa nasiha baraka zo kan minbari ka ambaci sai ka ce wa da mazinaci bane wannan bai halatta ba ko ka san mutum yana shan giya kai ka sani amma sauran mutane ba su sani ba wannan baraka zo kan minbari ka ambaci sai ka ce wa ne mashayin giya bane a'a sai dai ka je ka same shi ko ka sani yana luwadi baraka zo kan minbari ka ce wa ne dan luwadi bane sai dai ka same shi ko ka samu yana ƙarya mutanen kisa talakawa su san makareci bane kana iya zuwa ka same shi laifuffuka na baɗini ba a zuwa kan minbari kai ba ma shugaba ba ko kai yanzu na san kana wani laifi malam Usman a ce na san kana wani laifi na baɗini ba wanda ya sani daga ni sai kai to bai dace in zo kan minbari in ambaci sunanka kuma in dangana maka da laifi ce na maka nasiha ba daidai bane amma su waɗannan ƴan salafiyan ba su bambancewa da laifi na zahiri da na baɗini to wanne ne laifi na zahiri shine ake inkari ma shugaba a fili shi kuma abin da yasa ake masa inkari saboda laifi na zahiri al'umman gari mutanen gari sun san da shi kuma za su yi koyi da shi idan ka faɗa kai gargadi ko da shi bai aiki da shi ba su mutanen gari sun wani abu mai laifi ne mummuna ne da a samu wasu su azantu cikin wani abun da yake misali yanzu a kasan nan kowa ya sani ɗiban dukiyar al'umma ɗiban dukiyar gwamnati a je a gina gida a kasashen waje ko a je bankuna na kasashen waje a boye ko kuma anan ma a boye wannan abu ne kun riga kun sani yawa cikin al'umma a fili ake su dauka ma wani laifi bane har ma ƴan siyasa sun dauki cewa yanzu ka ɗebi dukiyar al'umma kaman kai kasuwanci ne ka ci riba ka sa kudin ka kai kamfe to yanzu tunda ka zo bari ka mayar har ma ka ci riba haka suka dauka dan Allah ko ba haka ba da kuma rashin adalci da suke a zahiri kowa yana gani da rashin cika alƙawari da suke kowa yana gani da cin amana suke kowa yana gani to irin wannan shine ya halatta
ko a minbari ko wajen karantarwa ka fada saboda kan sauran al'umman da suke ciki su ma zuwa gaban sun zo zuwa ga wannan mukami su ma su irin na wancan tunda ai shugaba ai ba daga sama Allah kan kero shi je hoshi ba a cikin mai kan tashi ko ba cikin mu bane to tunda a cikin mai ke tashi gobe ba abu mamaki bane ba san wanda zai zama gwamnan gobe ba ba san wanda zai zama shugaban kasan gobe ba ga kuma wani laifi ya yadu ya gudana cikin al'umma ana yi to irin wannan shi kazo kai wa al'umma gabaki dai saboda in wani gobe ya zama shugaban kasa to dama ya san wannan abin da wani abin da aka faɗa ya san laifi ne sai bari ko ya zama gwamna sai bari ko ya zama commissioner ko minister ko wai da duk wasu mukamin da ake laifuka na zahiri wannan dan kazo kai shi ba za a ce maka kai khariji ba to su ba sa bambanci irin wannan to irin wannan idan malami ya faɗe shi ba za ka zo ka aibanta shi ba amma kamar da na faɗa tsinuwa la'anta wannan bai dace ga kamace sunan mutum ba ba daidai bane wannan kuskure ne ko ka ce yana luwaɗi wani dan luwaɗi ne ka ambaci sunansa ko ka siffata da wata siffar da ko in ka faɗa kowa ya san da shi kake yi wannan ba daidai bane wannan ba daidai bane bana tare da duk wanda yake wannan dan kuskure ne na sani amma irin waɗannan bubuka na zahiri da na faɗa wanda sun yi a cikin al'umma wanda za a yi magana a kai in sun ga dama su gyara in ba su ga dama kuma ne ya rage nasu to mu dawo kan zulku isra sai wannan malami daga cikin sai na cewa to ai zulku isra ba ya dauki makami ne yayi kan manzon Allah ba balle a ce sai ka dauki makami tukunna ka zama khariji ai shi magana ya faɗa to tunda ka ne tunda shi ma balle ya bo magana ya faɗa kan yan rufa'i daidai suke khariji ne to wannan ga wani karin bayani dan idan Allah saurara ku ji kuma zan muku tambayi akai na farko da aka ce manzo Allah bai adalci ba shin su kan manzon Allah daidai yake da su kan ɗan rufa'i dan su kan manzo Allah su kan addini ne su kan shari'a ne bata musulunci ne bata shari'a ne bata annabcin sa ne bata manzancin sa ne abinda zulku wai sirayi dan in manzo Allah bai zama adali ba ya zama me kenan azzalimi annabi ya kamata ya zama azzalimi manzo ya kamata ya zama azzalimi a'a shin zagin manzo Allah ma ba fita ga musulunci bane ai banta manzo Allah ba fita ga musulunci bane sai sa manzo Allah ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya ta kan fita a jikin tsirkiyanta ko jikin babban kanga fiuta take to shin yanzu bella ya bo da yi magana kan ɗan rufa'i ba ce shi taba ɗan rufa'i taba musulunci ne taba shari'a ne taba addini ne me yasa waɗannan mutane ba sa bambanci tsakanin abubuwa ɗan rufa'i ba annabi bane ba manzo bane mutum ne kaman kowa in an taba shi kaman an taba ni ne gara ma ni dake ina karantarwa gara ma dake ina karantarwa mai yiwuwa a ce dan karantarwa na ne aka taba ni to kaga in dan karantarwa ne aka taba ni kaga ni ma an taba musulunci don za a bata abin da nake karantarwa kuma zai kai ga musulunci amma dan siyasa in ka taba shi baka taba musulunci ba baka taba shari'a ba mutum ne gama gari kaman kowa to amma kaga sai ya daidaita zulku wai sira da ɗan rufa'i a da bella yabo kai ya daidaita bella yabo da manzon Allah ko mai ɗan rufa'i ya daidaita ɗan rufa'i da manzon Allah ya daidaita zulku wai sira dawa da bella yabo wanda dukkansu ba haka suke ba bella yabo ba daidai suke da zulku wai sira ba kamar yadda ɗan rufa'i ba daidai suke dawa da manzon Allah ba to amma waɗannan ƴan salafiya matasan ba sa gane wannan saboda daƙiƙanci saboda suna ɗauka suna haɗa kai da gindi to wani aka ce baki an ja baki an yi shiru a kansu ai musulunci ya samu sharri tunda ba sa iya bambance tsakanin fari da baki ba sa iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya kawai ɗebo suke abin kuma su dangana shi ba ko zuwa ga hadisi ko zuwa ga a iyaka fahimta irin tasu kuma
wani karin bayani anan akwai hadisin da manzo Allah ya ce in kun hadu da irin waɗannan mutane duk inda kuka same su ku kashe shi ku yake su me yasa manzo Allah ya ce in an hadu da su irin kawar juna ka same su a yake su a kashe su saboda me saboda suna fita daga musulunci har ma manzo Allah yake cewa akwai hadisin da yake cewa yaqtuluna ahlal islami wa yad'una ahlal awsani in sun hadu da musulmi su kashe in sun hadu da masu bautan gunki kafirai su bar su haka suke me misali akan wannan akwai wasil al-tha'i almajirin hasan al-basri tabi'i wata rana sai hadu da ɗan kawarij group din su zai wuce ta kauyen su zai wuce ta area su sai suka tare shi sai suka ce masa kai kuma waye duk wanda suka ji sun masa interview su ji shin daga wani bangare kake kana tare da su akan aqidar su akan kungiyar su ko baka tare domin su aqidan khawarij duk wani wanda bai tare da su kafiri ne kawai jininsu ya halatta dukiyarsa ta halatta matansa ta halatta shi ma ya halatta a kama shi zama ba wanda yake aqidar su kaga kenan khawarij in ka bi su su ba suna yakan shugaba bane duk musulmi suke yaka sai sa manzo Allah ya ce kuma inda duka same su ku yake su to wannan wasila tsaye da suka hadu da suka tare suka ce kai kuma daga ina kake sai ya ce mushi mushriki ne yace kuma a addinin ku musulmi Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajiru hatta yasma'a kalamallahi thumma ablighu ma'amana yace ai addinin ku an ce idan wani mushriki ya zo kusa da kai yana neman mafaka ka bashi mafaka bayan ka bashi mafaka ma ka fitar da shi a wuri mai hatsari inda ba za a taba shi ba yana fadan haka sai kungiyar suka ce ku fitar da shi hanya in ma wani daga cikin namu zai taba shi ku ce masa a mushriki ne ya fita salun alun abunsa kaga yaqtuluna ahlal islami wa yad'una ahlal awsani wannan ita ce suffan kawarici in kai musulmi ne za su kashe ka in kafiri ne ko ce a kafirin amana ne sai su barka kaga suffan kawarij haka malam Bello yake haka Albani yake haka malam Jafar yake halal ajab me yasa ba ku adalci kuma su malam Jafar da Albani suna da wata kungiyar da duk wanda bai cikin su ka dauke shi kafiri jininsa ya halatta suna da ita ku ji tsoron Allah waɗannan matasa za ku je ku hadu da Allah wallahi za ku hadu da Allah za ku shiga kabari a muku tambaya tarihin da kuke yi da wada'u na kalam da kuke fi gairi mawdu'ihi fi gairi muhallihi za ku je ku amsa su kawai suna yakan kowa ne shin me nasiha wa shugabanni akan minbari shin yakan kowa yake yi ya kan dukkan musulmi yake ce dukkan musulmi yake ce musu kafirai ba su tare da shi to wannan shine kadan daga cikin hatsarin su to abu na gaba nan shine shin fitawa shugaba ma da makami dungurungunki ne ba ma da baki ba shin wanda ya fitawa shugaba da makami ya masa tawaye tawaye ne da masa ya ma dauki makami yana yakan wannan shugaban da manzon Allah ya hana ai manzon Allah ya hana to sai mutun yayi haka yin haka da ya fitar da shi daga ahlus sunna wal jamaa zai fitar da shi ya zama dan kawarij kawai dan ya dauki makami ma kan shugaba domin mutane suna cudanni abubuwa ku bambance akwai tsakanin albagi da al-khariji da al-khawarij da al-bugat al-baji jami'in shine al-bugat entawai rivals entawai to shin wai da entawai da en khawarij daidai suke ba daidai suke ba manzo Allah ma daidai da su daidai ba
malama ma bai je ta daidai ba amma su waɗannan matasan da ilimi musu karanci sun hada su dole sai mun yi bayani filla filla waye dan tawaye kuma manzo Allah wani kunci ya bashi dan tawaye shine wadda mulkin da shugaba yake masa bai masa dadi ba ko ya nemi wani mukami an hana shi ko kabilar sa ana cutar da ita ko mutanen garin su ana cutar da su a takaice dai shugaban yana mulki shi bai masa dadi ba don haka yana neman haƙƙin sa a wajen shugaba a sakamakon haka ya dauki makami wannan yana kice masa albagi manzo Allah wannan abin da manzo Allah ya ce ayi musu na farko ba ya kansu ake yi ba za a kira su zuwa ga sulhu ne a zo a zama da su ayi sulhu a ga shin cikin bukatun su akwai wanda za a iya biya idan aka daidaita a sulhu in ya dauki makami to nan kuma sai a yake shi annan ne Allah yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin Allah ce idan wasu bangarori biyu na al'umma suna fada shugabanni da yan tawaye aka ce to ku musulmi ku taru ku kokarin sulhun su idan an sulhunta shikenan shikon eh to bare ta taru sawa ne idan an sulhunta da su suka bar tawaye magana riga ya kare su dawo cikin al'umma musulmi a cigaba da rayuwa suna nan a musulmin su ahlus sunna wal jamaa amma in suka ki fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra in suka ki da sulhun da aka yi suka cigaba daukan makami Allah ya ce fa qatilul lati tabghi anan ne aka ce a yake su sai sun dawo menene kan hanya kaga irin waɗannan ba kiran su ma khawarici da sun dauki makamin sun yi kan shugabanni anan ne za mu shigo da Muawiya yayi tawaye wa Ali ibn Abi Talib kowa ya sani kun ji daya Aisha ta yi tawaye wa Ali ibn Abi Talib irin su Talha su Zubair su musu tawaye kuma sahabbai ne to in kace duk wanda ya tawaye shugaba ba ahli sunna wal jamaa bane kuma khariji ne to kaga yanzu me zaka kira Aisha da ta yi wa Ali ibn Abi Talib tawaye irin su Talha su Abdullah ibn Zubair me zaka kira su shi kansa Muawiya me zaka kira shi me zaka kira shi muna magana da waɗannan daƙiƙan ne waɗanda ilimi bai ishe su ba me zaka kira su ne ka wani suna zaka ba su in ka ce Aisha ba ahlus sunna cikin ahlus sunna wal jamaa kenan kai uwarka tana ciki in ka ce Muawiya bai cikin ahlus sunna wal jamaa kai da ubanka yana ciki in ka ce Zubair Abdullah bai bai ciki kai kai da ubanka yana ciki da sauran sahabbai dubbai da suka kuma goyi bayan su akan tawaye din ga sunan ba da irga ba wasu ma za ci wanda manzo Allah ya musu albishir da aljanna akwai al-asharatu daga cikin akwai daga cikin al-asharatu al-mubashsharu na aljanna akwai a kusa cikin sun goyi bayan su amma waɗansu sun kame ba su goyi bayan Ali ibn Abi Talib ba ba su goyi bayan Muawiya ba ba su goyi bayan Aisha ba suka ce wannan qitalul fitna ne qitalul fitna wasu suka karya makamin suka shiga gida wasu ba suka tafi kauyuka suka bar Madina suka ce su ba za su goyi bayan kowa ba kuma suna nan daruruka cikin sahabbai Abdullahi ibn Umar yana daga cikin su Abdullahi ibn Abbas yana cikin su suna nan da daman su sai daga baya Abdullahi ibn Abbas kunne ya saka suna nan da yawa akwai asalan bin akawa shi ma na cikin wanda ya kare makamin sai tafi cinci ya tafi kauye ya bar Madina saboda kare shiga to amma nan mu tambayan da muke musu waɗannan su ɗan salafi ayin khawarij da suke kira su Jafar cewa su khawarij ne ba ahlus sunna bane to yanzu muna tambayan su me matsayin Muawiya a wurin su me matsayin Aisha a wurin su gashi ai sun yi tawaye wa shugaba mai ci hatta kai ma a lokacin ma duk hudumomin da ake a masallaci wannan maudu'in ake tattaunawa wannan shine zama hadisul yaumi a zamanin duk inda kaje kasashen musulmi wannan na goyon bayan wannan na goyon bayan wannan abin da aka dinga ta yi kenan
to yara kai da wadannan su ma kawarici ne dukan su akwai da ta fitowa cikin magabata cewa Muawiya ba Ali sunna bane ko Aisha ko Abdullahi ibn Zubair da dai sauransu akwai da ta fada a cikin salafin da kuke ƙaryen kuna tare da su akwai da ta fada to in babu yau in wani a wannan zamani a dauka mai ta wayo shugaba ya dauki makami ba kai sai da gidan kawarici ba shi ba kawarici bane don kawarici kafirai ne sai da nake cewa waɗannan yaran don naji kansa din wani in ya ambaci Jafar bayan ya bata shi akon da sai cewa Allah ji kan malam Jafar Allah ya gafarta masa to wannan kalmar da suke faɗa ko munafurci ko taqiya ko muna ko taqiya ne ko kuma akwai munafurci a ciki ba dan Allah suke faɗa ba ya zaka sa mutum a sabun kafirai kuma ka zo ka ce Allah ya gafarta masa akai ko tuka da warwara ka sa mutum cikin kafirai kuma ka zo kana ce Allah ya gafarta masa Allah ya ji kansa to la'anna taqiyan da suke yi mai yiwa in suka gama da gargazan su gama attacking su ba su ce Allah ya ji kansu ba sauran musulmi gaba ki daya su musu munan fahimta ko gane bane daka nan sai suka yi taqiya taqiya shine ka faɗi abu a baki amma a zuciyarka ba haka bane to a zuciyarsu ba haka bane inda a zuciyarsu sun yadda waɗannan musulmi ne musulmi ne har za su ce Allah ya gafarta musu ba za su ce su ɗan kawarci bane ba za su ce su ɗan kawarci bane ba za su faɗa ba ba za su faɗa ba to amma duk ɗaya bayan ɗaya Allah ya gafarta mu Jafar in yana magana kansa Allah ya gafarta mu Albani hakanki kuma ka ce khariji ne dan ka ɗan kawarci ne to yaya kenan so nan magana da muke nace din gurungum da mu je wajen sahabbai yanzu muna tambaya dan mika gare su ne amma ba dan su bada amsa ba ku dan ku gane Muawiya yayi tawaye wa Ali ibn Abi Talib kuma dubban mutane ne tare da su har aka yi yakin menene Spain Spain a ina take Syria Sham anan aka yi Ali ibn Abi Talib ya bi shi ha can kuma an san dalilin da yasa shi Muawiya ya tawaye malami Abu Dawud an san mun karanta da ku wannan Aisha ta bi Ali ibn Abi Talib har wajen ina Iraki akai mauki'atul Jamal da ita amma ba wanda ya ce mata ita kharija ce ko ita ta khawarici ne babu ba wanda ya ce ita ce ba da cikin Ahlus Sunna wal Jamaa babu kai dan tawaye ma a ka'idan da ake bi da shi shine na farko idan aka zo ana yaki da shi in ya mutu za ku yi masa sallah dan tawaye musulmi za ku masa sallah dan Ali ibn Abi Talib yayi sallah ma wanda aka sha duka bangarori biyu da bangaren sa da bangaren Aisha duk sai da hada sai musu sallah sannan idan dan tawaye musulmi ya gudu ba abin sa dai kenan in ya shiga gidansa ya kulle ba a shiga in aka sare shi ya fadi ba karusa shi duk wannan gata da ake masa saboda menene musulmi ne musulmi ne amma yayi tawaye yayi tawaye yayi tawaye to ina ga wanda kuma a baki ne yazo kan minbari ko a majalisin sa ya soki wani shugaba ko wani gwamna cewa yadda ake gudanar da mulkin nan ba daidai bane kama fit baka ma bashi ma baka bashi uzurin matsayin ma albagi ba don kai da musuluncin sa sai ka kai shi wajen kawarici kafirai ina adalci cikin nan to wannan shine hatsarin waɗannan matasa shine hatsarin su daga cikin hatsarin su da nake faɗa shine karkatar da magana gaban yadda take yanzu dubi naji wanda daga cikin su matasan yana magana akan bella yabo yake cewa bella yabo a wurin sa Sheikh Salu Saimin munafiki ne makaryaci ne mutumin banza ne ko san Sheikh Saimin ya ce manyan manyan malaman Saudiya Allah ji kansa ina dauko wannan magana sai
he yanko sautin bella ya ba sai ya saka inda bella da yake cewa duk wanda ya hana sallah don corona virus ya hana sallah wannan mutum munafiki ne makaryaci ne shi wancan matashin da ya taso sai je dauko littafin da Sheikh Salim Usaimin ya tun ina jin maganar da ya taka kusan shekara 20 da ta wuce sai ya karanta inda Sheikh Salim Usaimin ke cewa ya halatta idan akwai wata darura a hana mutane zuwa masallaci sai darurar ta wuce to ilzamul kasam da yazo yace to tunda kaga Sheikh Salim Usaimin shi ma ya ce in akwai wata darura ana iya hana mutane zuwa masallaci gashi dalla ku biya ba kuma ya ce duk wanda yace kar a zo masallaci don corona munafiki ne makaryaci ne marar gaskiya ne yace kaga kenan yanzu a wajen dalla ya go Sheikh Salim Usaimin wannan babban malami munafiki ne makaryaci ne ba mai gaskiya bane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to to kun ga yadda suke hada kai da gindin irin gaskiya adalci to yanzu maji Sheikh Salim Usaimin wadda billahi allazi la ilaha illa huwa ni ina da yakinin dalla yago a wurin sa Sheikh Salim Usaimin ba munafiki bane ba makaryaci bane ba dan iska bane a dalla yago ni a yadda nake masa kyakkyawan zato yana magana ne da malamai a nan Najeriya da ƴan siyasa a nan Najeriya da suka na jami'a coronavirus sa in fa zaka bi maganar da sanadiyanta da inda aka yi ta da kuma lokacin da aka yi ta iyaka adalci kace yayi ne da waɗansu malamai a nan Najeriya ko su ƴan siyasa to amma sai ka dauka sai ka je ka lamta ma Sheikh Salim Usaimin kuka ce ga kace yanzu ga Bello yago ya ce Sheikh Salim Usaimin munafiki ne dan iska ne makaryaci ne inna lillahi na ina adalci yake a cikin maganar matasan nan ina adalci yake ina adalci yake ai sau da yawa malami in yana magana da wata matsala a kasarsa ko a garin sa wallahi yana kallon mutanen garin ne yana kallon matsalan garin ne baya ma tunanin wani a waje haka ne ko baka bane balle ya tuno ga wata batuwa da yayi bayar ko tai kama da wannan ta maka gani abin da yi to inda zai warware kansa shine wannan magana sai ya ce ai Bello yago ya warware kansa shi din fake me yake ga Bello yago alhali shi ma warwaran kansa yayi at the same position sai ya ce Bello ya warware kansa saboda kafin ya ƙara magana shi Bello yago ya kaba hujja da shi Sheikh Salim Usaimin din cewa ya yi kotun maganarsa inda yake cewa nasiha ko inkari ma shugaba akan minbari ya halatta ya yi kotun gudu shi da kansa yace to kaga Bello yago a can ya ce ma Sheikh Salim Usaimin munafiki nan kuma ya yarda mutumin kirki ne har ya yi rafaran da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to kenan nan kai mai sauraro me yake nuna maka yana nuna maka wancan magana da Sheikh Salim Dalla ya bayi ba ta alaka da Sheikh Salim Usaimin balle yace masa munafiki balle yace masa makaryaci yayi ne akan wane ne malaman Najeriya ko ƴan siyasar Najeriya kaga shi da kansa bai kawo to kaga kenan shi wannan mai maganan in reality shi ya warware kansa tunda da bai yarda da shi ba har bai ba da rafaran da littafin sa cewa ya halata inkari wa shugabanni akan minbari ne da shi bayan kuma da inda da yace munafikin nan ko kaza kaza shi yake nufi to kaga rashin adalcin su kenan wani shine taharifin da suke su karkatar da magana zuwa ga son zuciyarsu don su mai da raddi don su attacki wannan kuma rashin jin tsoron Allah ne kuma wanda bai jin tsoron Allah don wuta ne bai kamata dan ina da sabani da kai in karkatar da maganan ka ga barin abin da kake nufi in kaita wani guri da in samu daman attacking ka ko na samu raddi ka wallahi ne yin haka ba malamin arziki bane ko ba tsoron Allah kuma abin da waɗannan ƴan salafiyya suke kenan in ka faɗi magana sai su karkatar da ita su kaita bigiran da za su samu daman mai da martani don hankalin mutane ya kama
ka san duk dakikancin a ce dalla yabo ba ya da kai ka ce mutum munafiki kaza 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 a gaba kuma ka ce masa Allah ya ji kan Sheikh Salim Usaimin ai a littafin kaza kaza ma ya faɗi kaza kuma at the same time a position haba haba amma ka gani abin suke ka ga abin suke barnar da suke wa musulunci barnar da suke dan barna wannan suke wa musulunci wani kuma wani abun ina zuwa ma da sagiru wani abun bakin ciki matasan nan ku gane suna da wata support ta NVIDIA ɗan kungiyar salafiya din nan tana da suna da wata alama ta NVIDIA shekara 10 da suka wuce a wannan membarin ina jin nayi sati 2 ina hudu ba kan alamomi ne NVIDIA za ku iya tuna koda biyu daga cikin su in dai kun rike darasin da kana yi su anan da dinga kawo alamomi da gane wannan ɗan bid'a ne ta caccan ɗan bid'a kuma irin wanda manzon Allah yake nufi ku ga mun dai ko biyu a cikin su harrafa kalma yana ciki kago tarihul kalami an bada mawadi ka fa da daya ba shi ka da shi ne yana ciki wani kuma ba ba wannan ba tukunna wani riko da shubha that's right riko da shubha biyu ka garo abin nan ke son yin magana ke ba ku zo ba ci gaba wani kariya yan aikin su ne wannan yan bidiya suna kariya kai kariya ma a wani so lokacin addini ne ma yawa suna kariya wajen samu lada a yi mana suna kariya don samu lada wani alamomin suna da yawa na faɗa sun kai sun sama da goma waye kuma wanga kun gwada galu ba amfani da jisai masu rauni dama nan ne tashar su nan ne markazin su amfani da jisai masu rauni na NVIDIA NVIDIA suna da wannan an hudu ba ku zo kan abin da yake so in dire a kansa ba bismillah eh suna wannan to daga cikin abin da na faɗa a gurguje akwai al-istidlalu bima laysa bidalil kunji sai na gaba wanda ku ambata ba at-tarkizu ala sha'iratin aw sha'irataini aw ma ashbaha zalika shine dakewa da dokewa kullun akan wata matsala kwaya ɗaya tak ko kwaya ɗaya ko kwaya biyu kullun suka tashi akan ta suke duk kungiyoyi nan ka bi su yanzu ɗan shi'a in ka bi su inda suka kai suka kawo ina suke kewayawa shugabanci to alamar NVIDIA kenan duk matsalolin musulunci zaka ga basu muhimmanci duk matsalolin musulunci ba zaka ji suna tattauna kai ko suna damuwa da magoya basu a maganar shugabanci kaga wani alama ne na NVIDIA ne ko gane bane in ka bi yan dari ku su baye me suke magana kai walittaka duk inda kake waya kake wali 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 iyakan hakansu dan suka mutu dan suka fada ramin duk sauran abubuwa matsaloli na musulunci da manzon Allah ya ta magana akai iya rayuwarsa kaza da kaza ya warware kan abin da ya shafi musulunci ga sunan burjik wannan ba ruwan shi wannan shi'un sanin ne abu ne na biyu ko baka gane bane in ka bi kan waɗannan to shikenan kun san su ai ko za mu daga bakale akai matsala ɗaya da su da to kawarishi in ka bi su asalin kawarishi akan ne su ma su suka magane ne kan ne su babban damuwar su kafirta wanda bai tare da su kuma daga cikin bayan kafirta wanda yake tare da su in ai wanda bai tare da su in kai laifi babba su a wurin su kafirci ne ƙarya a wurin su kafirci ne shan giya kafirci ne zina kafirci ne su a wurin su duk yasa duka duk suka kafirta musulmai to amma mu koma kan makalkalewa abu guda din to su waɗannan yanzu ƴan salafiyya ɗin kan me suka makale ne nasiya mu shiga gabani akan minbari da mai da raddi ma waɗanda suke yin wannan iyakar su kenan duk ƴan bidiya suke cewa in ya fi Allah ne a ya fi Allah duba ruwan su ƴan shi'a masu kan sahabbai faruwar su matsaloli na kashe-kashe ɗin nan a ƙasar nan kidnapping faruwar su rashin adalci shugabanni babu ruwansu ko ƴan kayan ƴan kasuwa suke yi ba ruwansu
yawan zinaci na ce ba ruwan su yawan filafilai na zaba na batsa ba ruwa ka duk wasu matsalolin da manzon Allah ya ishara kai ta duk ba ruwan su kawai in ka ji su wannan abu daya ne to ya sun tabbata MBDA ne shine kai tarkizi akan wata matsala daya daga cikin matsaloli duk sauran ka basu to matsalar waɗannan yaran kenan duk inda kake wa in radio suka yi kai ne amma duk sauran matsalolin sun ci ba ruwan su to wannan ya tabbata su MBDA ne don alama shin alamomi bidiyo ita tabbata akan su shine a tarkizu ala sha'iratin aw sha'iratin amin amin an gane wannan so waɗannan su ɗan salafiyya din nan babban damuwar su yanzu ya za a yi mutunci waɗannan mutane da suka mutu mutuncin ya zuba a daina daukan maganganun har ma kokarin ya ce ya kamata kasu su garsu a kona su ma abin da suke fara kina kona su ma a daina sauraron su dan sun zo da barna sun bata musulunci amma duk majhudat nasu nishadat nasu duk sun rufe idanu yanzu aikin da Malam Jafar ya kasan nan duk ka rufe idanunka akan su ka zo ka ce wai yayi nasiha ma shugabanni a fili dalilin wannan ne bidda da shi daga ahlus sunna wal jamaa wallahi kai azzalimi ne iyakan azzalimi kai ba adali bane kai azzalimi ne wallahi ba kai adalci ma kanka ba balle kai yi wani duk ka rufe idanunka da alheransa in shi albani duk wata matsala zaka samu albani kusan ya kai wani abu ma in Allah aka sako video clip na albani sai ka ce kamar yanzu yana raye kamar ya san gaibu kamar ya san zai faru sai kaga kotsam ga abin ya tabbata amma duk wannan a banza a wurin su kawai dan bid'a ne dan kawar dan kawarci haba kuma waɗannan mutane a ce albanin almajiran albani su ja baki su shiru almajiran malam Jafar su ja baki su shiru ai Allah zai tambaye ku kawai sai mu ce waɗancan shirka ummatin kad kalat lahama kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kan sai mu ce da Jafar da albani sun gabata zuwa ga abin da suka yi yanzu ku ne ya rage muku a raye na kare wannan addini din ku za a tambaya ku za a tambaya ku za a tambaya kun kare shi kun kare masa shubuhat su kan sun tafi Allah ya saka musu amin Allah ya saka musu to amma kamar yadda na ga muku alhamdulillah kirana ya karbu almajiran albani almajiran malam Jafar yanzu sun tashi ke na fahimce su yanzu a he kaman dama can suna shiri ne suna shiri ne suna bibiyan su ne su ga me data sun su me ainihin authority din su to sun fito suna bayyanawa amma he dai abun bakin ciki saboda abun son zuciya ne waɗannan matasa su ke kiran kansu salafiyya din ba su karba in an fito musu nan an musu gaga gaskiya karara sai su kullo ta can in an kullo ta can sai su kullo ta can dama yini alaman makiyin gaskiya ko ka nuna masa gaskiya ba zai yadda ba sai ya samu abun fada me yakon ce Allah saka da alheri an nusantar da mu da kurakuran mu kamar da su masu malan Jafar da Albani suna da kurakure irin nasu suna da kurakurai ba da bai da kuskure amma gyara kuskure ba ta hanyar da waɗannan matasan suka biyo ba na cin mutunci na kokarin a zubar musu mutuncin su gabaki daya wannan magabata ba su yaka ba da kamata yayi in akwai abin da ke kyawun manufa da kuma ilimi aka yi shi sai su dauko kurakuran Jafar nan ma ba lokaci guda ba cikin munasaba din ana karantarwa ana karantar da matsaloli sai su ce akwai matsala kaza akwai waɗansu malamai da muke musu kyawun zato a kasan nan ga yadda suka tafi akan ta amma da suka tafi nan kuskure ne ga yadda take daidai ga da ku kawo dalilan ku da komai shi a wuce in aka zo kan albani shi ma haka in kun san wani kuskuren sa da yayi kuke da dalili wajen karantar ku ce akwai wani malami a kasar nan Allah saka masa alheri muna masa kyakkyawan zato ga inda ya tafi amma yadda ya tafi nan kuskure ne ga yadda yake daidai ku kawo dalilan ku kawo dalilan ku sai jama'a su karba amma ku fito ku ce wai albani udugun dan bid'a ne kawarici ne Jafar udugun dan bid'a ne haba wannan ai ba masala cikin mu ba mai karba muku kuna wahalar da kanku ne a banza wallahi a banza kuke wahalar da ku dan kun saba magabatan ka quotation da yayin Sheikh Salih Usaimin din da yake magana cewa mutum zai iya kuruji bil lisani ai bai ambaci sunan kowa ba har yayin gaba shi sarfi bai ambaci sunan wani mutum ba
yana cewa wanda yayi kaza wanda yayi kaza wanda yayi kaza wanda yayi kaza kuma ya san akwai da suka saba masa gama da ya san akwai da suka saba masa kan ra'ayin sa amma dai an baci kowa ba ta ba kun zo kun kama su karara kun yi destroying din image din su kun yi destroying din character din su kun yi deforming image din su kuma ku cewa karba wai dai karba muku ku sani duk wanda yake kokarin yanzu da mutuncin wani wallahi na sai yake zubarwa kuma duk wanda yake so ya nisanta wani daga al'umma wallahi yana nisanta kansa ne aiwa domin aka yi jifa yana dawa kasa ba dai take sama ba to na sake da bismillah na kada garin cewa da suka yi bella ya bayar warware kansa ne akan Sheikh Salu Uthaymeen in sun yadda Sheikh Salu Uthaymeen kuma abun da ayyukan sa eh sai sa duk magana ta ba cewa shi ya ce cewa daidai ne a yi a cikin ba su a tabbata su ga tunda wannan ya saba mara'ayin su ya zaba son zuciyar su shi magana yake yi da shi dalle abai kotin din Sheikh Salu Uthaymeen da yake nuna cewa inkari akan membriya halatta ya abin da suka yi tarkizi a kai in suka yi da shi kenan duk abin suka gino a kai ya rushe tunda dama matsala ɗaya ce daga duk inda ka fito musu ba za su yadda ba dama matsala ɗaya ce ta alamun NVIDIA din matsala ɗaya ce tana ce inda aka ga aka kawo ita ne aka to aka ce babu ita ba to ai da wasu ta kare ko gane ba ne daga duk yanda kai da su ba za su yadda ba nan din za su dawo sai sun nema maka su mafita ko da ƙarya ko da gaskiya a wurin su mai magana Sheikh Salu Uthaymeen to da suna kusa kai musu wannan tambayan ne magana Sheikh Salu Uthaymeen da zai kai musu wannan tambayan su za su bada amsa na'am malam assalamu alaikum wa alaikum assalam amin malam yadda kake kokarin kuma matsala ta taso malaman suna koyi da kai ba wai na kasar nan ba a ce na garin nan kawai al'umma kansu ya waye dukkan matsala ko ta siyasa ko ta addini ko ta zamantakewa to amma kuma kai kake wannan magana ka batta me yasa nace ka batta kai ne a gurin ka yanzu kake ganin yin haka ya dace amma wannan cewa suke wai shin Idris shi kadai ne malami a garin nan ko aka suke faɗa bane ko wani matsala sai yayi magana kanta ko ba ka suke faɗa bane ba kan haka ne aka sa wani tsitsi ne mun bai ci kai kadai ne malami kuma kai ba ko ne anan akwai wani mai wata malam can baya wa alaikum assalam amin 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 wani ba wannan yayi magana akai sorry bari in trap bari dan soke ka bari dan dakatar da kai yanci da nake da shi gaskiyar magana da Allah ya bani don Allah ne ya bani da hurriya gaskiya sauran malamai ba su da shi ka san dalili yawancin su zaka samu wani koya makale da kungiya kungiyar da ya makale a ciki bai sai wata maganar da kungiyar bata yadda da ita ba za su iya dakatar da shi kaji daya abu na biyu zaka samu masallacin da ke ciki wani ne ya gina shi ko wata kungiya yanzu ga wannan Adam Albanin Gombe wanda ya hudu ba akan gwamnati da 'yan siyasa da abin da ke faruwa da kidnapping bin kasan sun kore shi a satin da ya wuce a gwamnati kasan ne ko baka sani ba a masallacin ne yake Allah wanda wani bawan Allah ne gina bai wata kungiya 'yan kwamiti masallacin ga takardan a cikin wayan an kore shi me yasa suka kore shi saboda wani ne ya gina to amma ni wannan masallacin akwai da zai kore ni a ciki na farko bana da karkashin wata kungiya na biyu ko ba wani mutum ne ya gina ba sai sa waɗancan suka kawo kuɗin na ce ba maso ko ba haka ne ba ne har ma ya fito shi wannan ya fito ya ce wai saboda malam baya son a yi samu full control ne a masallacinsa na ce za ki kafa ni gaskiya ka yi gaskiya wallahi haka ne ba ka yi ƙarya ba wafaktuka wa wafaktali kayan mu muwafaka da ya muka muwafaka wallahi ba na son a ce wani yana da control
akan wannan masallacin ko gwamnati ko wata kungiya wanda za ta kai mu da samun takunkumi akan me zaka fada sai an mun ya ga mu abin da zan fada to wasu malaman da kuke fadan haka ba su da wannan yancin ka bi malaman garin nan dai dai masu yin guduba din a masallaci kowa ka dubi masallacin ka dubi asalin masallacin da yake ko kungiya ne ta gina ko dan siyasa ne ya gina masa ko wani alhaji zai iya cewa but ki ta kuma dole fita ko ba ka bane to alhamdulillah sai mu gode mu Allah sadaka ba zai yi ka tsada mu da sauran malamai da suke akwai takunkumi a kansu kace wai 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 su fito su yi magana kan kowace matsala ba mutanen da akwai lokacin da wani babban malami a kasar a karkashin wata kungiya suka zo nan wajen wannan kungiyar za su yi wa'azi dab da zabe da kungiyar taba inci zai taba gwamnati mai ci su kuma da su ake ci sakiwi da aka aiko cewa kar a bashi kuma wallahi ba bashi ba da ba a bashi ba matasan su ma suka zo suka ce za a yi aka hana su da suka ki hanuwa tiyaga da tiyaga da kore su a nan kodi kun san kun ai kun sani mun sani har an fara program din Allah ya kuma ake menene aka tsaye to kaga alhamdulillah mu muna cikin yanci da hurriya masallacin nan ba da ya sai zo ya ce ko gwamnati ko wani mutum individual yace shi ya gina shi kai akwai wasu yan kasuwa ma ba dan ambace su ba sun yi yankurin su gina nace ban yadda ba bale kuma gwamnati anan masallacin suka zo na kore su yanzu inda su an ba su sai a fara cewa masallacin alajiwa ne masallacin alajiwa ne daga nan shi kuma shedan ya kumbura masa kai sai fara aiko da malamin ganganin kan nan ba suna nauyi fa wallahi ba za ka jawo mana matsala musamman ni da na gina masallacin to kaga malam fa ka dauka dan fadakata in ba haka ba to ko ba ga suke yi ba a wanda suke yi kenan sai za nake nasiya wa malamai kuma wannan nasiyan an mana ita tun daga Madina wallahi cewan duk wanda zai karanta tsakani da Allah ya samu markazi nasa santa wanda ba hannun kowa ciki in fa kana son ka faɗi gaskiya ko mun dacinta ka tsira da mutuncinka ba wani wanda ya sai ya ce maka sai a kai to sai ka samu naka amma ne wata kungiya ka samu za ta iya koranka in wani alhaji ne zai iya koranka in gwamnati ne za ta iya rufe masallacin ma sai ka alhamdulillah ya mu'mina cikin wannan huriya da yanci shi albanin gombe din adam da gombe Allah ya sa masa mafita amin dan mu mun san abin da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba yawa amma dai darasi dai babban darasi lalle malamai ku kama sana'a ko gane bane kuma ku nemi waje naku wanda wani bai da hannu a kai wannan shine gaskiyar magana yawa Allah ya saka to amma malam ta baka karisa ba Allah zai sa masa mafita gaskiya ne gaskiya ne a ba su da dama ka kofta ba su da dama ka san rashin daman su dube ni sun lika hannu sun karba to lika hannun da suka karba ya rube musu damar su ko gane bane yawa yau duk wata kungiya da kake take wani alfahari a kasar nan in ka bi ta ka samu a zamanin Jonathan an bata ko ba bata bane to me da su ce in kuma saboda an bata suka yi shiru a zamanin Jonathan to yanzu in suka yi magana ku ne mara koyi musu da martani su ce ne yasa da can kuka shiru saboda an ba ku ko yanzu ne da ba a yi da ku da ku da ku yi magana ko gane bane kamar yanzu akwai wani a kasan nan bari ambace shi ba malami ne mai karantarwa a lokacin da yake karantarwa baya gwamnati yana kuka yana alkanutu wajen iyu ma haka ne kuma duk wanda yayi ba daidai ba yakan yi magana a kai to yanzu kuma dake ana yi da shi yanzu yayi shiru bai yi kuka ba bai yi magana ba duk mutanen da ake kakkacewa a zamfara ne a katsina ne a kaduna ne
a Sokoto ne a Maiduguri ne duk yana nan bai yi kuka ba bai ce komai ba to mun ji mun baka uzuri a yanzu mun san dalili to idan wannan gwamnatin ta kau kuma Allah ya kawo wata to zamu ga zai magana ko ba zai yi ba idan lokacin da yayi magana lokacin da bai masa martani kuma za ku yi mayar masa ce ma da me yasa jiya baka yi magana ba yau kuma ka zo kake magana ai ya kamata jiya ma kai magana yau ma ka samu dadin magana to amma tun da jiya ta wuce baka yi magana ba bai kamata yau kuma ba kai magana ba ko gano yadda abu yake ni na san ba da kiki ba wanda bai gano wannan abu ce kai ba da kiki malam shi nan ci gaba na'am eh zama darasi eh daliban mu eh ko mu dalibai ina ji eh huriya enci wallahi tana tare ne kawai ga masu bin sunna na gaskiya kani ga Allah wannan haka ne kun wanda ba haka ba ba huriya gaskiya ne kun ji abin da ba Allah nake fada yace huriya da enci yana tare da masu bin sunna ne na gaskiya wanda ba su sunna gaskiya ba su da wannan enci gaskiya ne wallahi gaskiya ne to mana a gurguje alaikum salam eh salafiyan nan dan kungiyar salafiya da kace yawa don baka ce yan kungiya ban kace salafiya kawai akwai magana kace yan kungiyar salafiya matasa yan kungiyar salafiya da ka jiji abubuwa eh kunfan bohul omo kunfan omo in yayi fu in aka ji ma sai sauka eh sun saba dukkan kaidodi da musulunci ya shar'anta na karantar ko ne inkari wannan haka ne eh a san musulunci a san sunna ai aiki ma addini eh haka ne eh gaskiya ne eh tsarin musulmi magabata ne na inkari ma ko eh ma magabata eh suka gabata eh beje musu ba haka ne na alheri a kawo amma su wadannan ba sa wannan ai dan dakata nace ba ai in ka dubi Imamu Malik Allah ya ji bansa Allah ya ramshe shi akwai fitoyi da dama da ya bayar wanda sun ci karo da hadisi amma an bashi uzuri uzurin da aka bashi aka ce na daya ko dai wannan hadisin da ya ci karo da shi bai je masa ba kuma wani abu ne mai sauki sabai ma da yawa akwai hadisan da ba sani ba dan lokacin da manzo Allah ya faɗa ba su nan kuma wani bai zanta musu ba dan ba wani sai kasance tare da manzo Allah dukkan rayuwarsa a ce a bayan gida kuna tare da shi abinda manzo Allah ya faɗa bayan gida hadisi ne abinda ya faɗa yana kwance da matarsa hadisi ne abinda ya faɗa kaso hadisi ne abinda ya faɗa masallaci hadisi ne abinda ya faɗa jeji wajen jihadi hadisi ne ba mu halukin da zai iya cewa duk ya karanci da manzo Allah a lokacin da isa ba to kenan akwai possibility din da manzo Allah zai faɗi magana wani ba ai ya karanci tare da Umar ko gane ma hadisin sallama uku in ba amsa maka ka juya Umar bai san shi ba haka ne akwai da dama so uzun da aka bai Umar aka ce me yiwa wannan hadisin da ya saba masa ya bada fatawa contrary to wannan hadisi din hadisin da ya je masa ba na biyu kuma ka ce a tayi ya je masa amma ta hanyar da ba mai inganci ba dan haka wurinsa shine rauni ne babu hadisai masu rauni akwai masu rauni kaga an bashi uzuri bai sa wannan fatuwar da ya ba su saba manzon Allah kansa ba a ce shi ba ahlus sunna wal jamaa bane babu wanda ya taba yin haka kai ba shi kadai ba duk malaman in ka bi su Imam Shafi'i Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Al-Auza'i, Imam Al-Laysi, Imam Abu Hanifa, dukkan suna da fatoyoyin da suka ci karo da hadisi. Amma duk wani uzurin ake ba su, kuma a musu addu'a, a ce inda suka yi daidai, Allah ya saka musu, inda suka yi kuskure, Allah ya gafarta musu. Wannan fa shine ake yi magabata, magabata da ake musu.
amma wannan kai ka zo ka bi kafa ka bi karantarwar mutum kai laifi ma kake tsakulowa bi ma kake kana tatabbu kake tatabbul aurat tatabbul aurat ko ba shi suke yi ba tatabbul aurat ne bi suke yi ma su laifin ma suke nema laifin ma suke nema to kaga babu ikilasi babu ikilasi inda kana neman laifin mutum tajassus ne kuma Allah ya ce allazina an hana menene wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da an hana tajassus tajassus da neman laifi cin kafa to abinda suke kenan Allah sauka ka karisa time time a guje tajassus kai ba wanda za a bi shi ba same shi ba duk wanda aka bi ne aka bi shi ana neman laifin sa wala da ka samu kowaye ku a duniya inda kana neman laifin sa da ka samu sai sa magabata in za su je wajen malamin su daukan karatu har wasu ka dauki abu su yi sadaka su yi tawassuli da sadakan cewa ya Allah muka je karka nema mana laifin malamin mu balle mu je mu halaka dan daga inda ka gano laifin malamin ka ai ka san sharri dai biyo baya yawa ko dai ka je kana cin naman sa kana gulman sa ko da laifin ne ai laifi adam asalin abin da yake ne ka ambata baya nan ba shi ne gulman ba saka manzo Allah ya fara ko ka je ka masa mummunan zato kuma abun aka san yaron wai kenan ba haka ba ku bani ba ku yar wata kissa mallan dan zauna daga wannan kissan ma sallah da ni yayi ai ka bada contribution so da rafi mutum mummunan zato sai abin ya zama aka san haka wani bawan Allah ne ya turo mu wannan hikaya abin da ya faru ba a wani kauye ne akwai wani malami a kauyen shine limamin su shike karantar da su kuma duk kauyen suna masa kyakkyawan zato cewa shi mutum kirki ne har in Ramadan ta zo mutanen garin suna kokuwa yaje gidan ɗaya daga cikin su ya sha ruwa wata rana sai wani bawan Allah dan boko na garin sai ya dauke shi ce malam da Allah ya kai mu alfarma na sha kokarin in samu dama a cikin Ramadana ka zo ka sha ruwa a cikin gidana in samu lada na wanda ya ciyar da ni azumi ko ya sha da ni azumi ga bana kamun alfarma yace to shikenan zai so shi bai tafi gidan kowa ba sai ya je gidansa da ya je ya sa matarsa ta kawo musu ruwa da abinci da komai da aka kira sallah suka sha to da suka sha sai ya ce in kawo mana ruwa mai alola sai ya ce a'a shi yana da alolan sai ya zo yace to shikenan kai ka je kai alola ka zo mu tawo masallaci sai ne gida ta je alola ita kuma mata dama tana cikin dakin ta can to da suka zo mai gida alola sai suka tawo masallaci bayan sun tawo masallaci suka yi ban kwana da malam ya tafi liman tun da ma wannan liman ai an ji yayi sallah ya ba dama shan ruwa ne ya kuma sha ba an rabu da shi ba mai gida sai ya dawo da ya dawo akwai wani kunshin kuɗi da yake kan tebur din da malamin ya zauna sai babu kunshin kuɗi sai ya kira matan ya ce mata bayan tafiyar mu masallaci ai bayan da muka bar malam anan lokacin da na je yin alola akwai wanda ya shigo ne ta ce ba wanda ya shigo ta ce kuma mu a gidan nan babu da wani mutum sai yar yarinya da ake shayarwa ba ta wuce shekara ɗaya ba da wani abu gashi kuɗi dai babu malam kuma ga kimansa a cikin gari ya kenan kuma su ba ta mun sace a gidan ba sai radda malam ya shigo sai radda aka bar shi kadai akan tebur babu kuɗi sun yi yakini ba wanda ya shigo gidan wannan sun yi sun kasan sakance domin duk kowa bi a kulle suke kuma ba su da wasu yara a gidan da za a ce su za su dauka yarinya yayi shekara daya da ake shayar da ita ta san kuɗi ne ma balle ta dauka a takaice dai sai suka ce malam ne ya dauki kuɗin nan a sakamakon haka wannan dan boko ya fushi da wannan malami yana zuwa yana bin sa sallah amma dai yana masa kallon barawo yana masa kallon barawo to shikenan sai wata Ramadan ya zo dab da zuwan Ramadan sai matansa ta bai shawara tace mai gida
ya kamata mu kira malamin nan ka roke shi zo sake shan ruwa dan mu tuhume shi da wannan kudi muji don tunda mu mun yake ne shi ya dauki kudin nan shikenan sai je samu limam ce masa Allah ga ta malam shekara guda da ta wuce ka zo ka shan ruwa a gidanmu da Allah ya san bana ma kaman wannan alfarma din sai limam ya ce masa eh na dade sai mun hadu da kai ma yanga kaman ka dan kau da fiska kaman kana dan fushi da ni sai ce a ba komai ba komai ce to yake nan muje dan zo ne suka tafi da suka je an ka musu abin shi ayi sha ka musu abinci ya ci sai mai gida ya ce Allah ya ga wata malam kai hakuri akwai tambayan da nake so in maka yace to bismillah sai ce masa a radda muka sha ruwa da kai a shekarar da ta wuce akwai kudi da muka ajiye a wannan tebur kusa da ka zauna mu kuma ba wajin shigo gidan nan mu ko ba mu da yara a gidan nan sai wanda ake sha ruwa ba ta wuce shekara ɗaya ba shine sai abun zargi sai shiga ko kai ka dauka ya ce eh ni na dauka ba wani mu sai ce ni na dauka ya ce ni da kudi kai ka dauka ina kudi yake yace to sai nuna wani qur'ani yace ku je ku dauko qur'ani yace ka dauko qur'ani sai aka bude sai ga kudi sai yace to kun san abin da yasa dake kudin da na sa a qur'ani saboda lokacin da nazo naga qur'ani nan kura ta bule shi na tabbatar da qur'anin nan yana nan ba ku karanta shi na dauki kudin nan na saka na san da kuna karatun Qur'ani a ranan ma za ku bude ku ga kudin ku da ra ku bude ku ga kudin ku to kenan ya nuna kenan yanzu ma wancan kuran da na gani na tabbata ba ku da Qur'ani ta tabbata kenan tun daga Ramadan ba har zuwa yanzu kenan ba ku ga bude Qur'anin nan ba to ya kenan ya gani kenan so zaka yi mutum mummunan zato kuma ya zanto ba haka yake ba kaga da a gatan su wannan malami barawo ne ko ba barawo bane to yanzu ba barawo bane sai yaya kuma ba barawo bane ya nuna ku ba mutum mutanen kirki bane wani mutumin kirki ne da shekara guda da Qur'ani a dakin sa da karanta ba wani mutumin kirki ne Qur'ani ya zama mahjura Qur'ani ya zama mahjura a wurinka ka kaurace masa shekara guda Qur'ani kura sun hau kansa sun hau kansa kowa zai gani ba ka karanta shi inda kana kan zai dafa mu kura kan Qur'ani inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم